Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka. Kamar kullum yadda kuka sani, wannan channel tamu channel ce da ta ɗauki nauyin kawo mana ingantattun magunguna a ɓangaren rayuwarmu da kuma matsalar da ta shafi mu'amalar aure. Sannan wannan tasha tamu ba ta tsaya iya nan ba, ta haɗa da kawo mana ingantattun shawarwari domin wayar da kan ma'aurata. To kamar kullum yau dai wannan tasha tamu mai albarka tana ɗauke da bayani mai suna gidan amare kafin shawara ga amare. Na farko, tunda dai ke budurwa ce ba ki taɓa aure ba, to ki guji magunguna barkatai na mata, ma'ana kamar irin su magunguna na ƙarin matsi, magunguna na ƙarin sha'awa da dai sauransu wanda za a baki domin ki sha. Domin tun asali irin waɗannan magungunan an yi su ne domin matan da suka ɗan jima cikin aure kuma zummar sha'awarsu ta ɗan fara yin sanyi. Waɗanda ba su taɓa aure ba kuwa zummar na nan da zafinta, don haka babu wani dalili na zuzuta ki da amfani da ire-iren waɗannan magungunan. Wannan ke sa nan gaba a samu rikicewar sha'awa, domin yamutsa ta ɗin da aka yi da wannan sinadarai, maimakon a bar ta ta tafiyar da kanta kan irin tsarin halittar da Allah ya tsara mata. Abu na biyu, amma kina iya shan 'ya'yan itatuwa gab da bikin naki, inda hali ma kina iya daina cin duk wani nau'in abinci illa 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki kaɗai, kamar ana sauran sati ɗaya da bikin naki. Na uku, haka ma magungunan musulunci da aka samu ingancinsu da warakarsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misali kamar irin su zuma, habbatus sauda, zaitun da sauransu. Waɗannan za su warkar miki da duk wani rauni ko cikas da ƙila kina da shi a lafiyar jikinki da ta ruhi gaba ɗaya. Na huɗu, sai kuma ki riƙa yawan shan ruwa a kullum, sannan ki tsaftace zuciyarki da kyawawan ɗabi'u da tunani da kyautata zaton fatan alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya tare da sauran dukkan ɗaukakin musulmi gaba ɗaya. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.